Tsanani da makuncin rayuwa na ci gaba da ta'azzara a wasu ƙananan hukumomi da ke nan jihar Adamawa. Akalla manyan motoci sama da 10 ne cikin wata guda suka rafta cikin wannan gada na wurin gayadi da ke karamar hukumar Madagali a jihar Adamawa. Wannan hanya da kuke gani ake bi ta cikin kogi dai. Gada ce ta wuro gayadi wacce akalla an ɗauki sama da shekaru 8 ana fama da ita a haka. Ta ci dukiyoyi da dama, rayuka da ma dabbobi da dai sauransu. Hasali ma dukkanin 'yan siyasa da suka tashi zawarcin ƙuri'ar mazauna wannan yanki na zawarcin ƙuri'unsu ne ta hanyar yi musu alkawarin gyarar wannan gada, duk da yake aikin da ya yanzu ya rataye ne a wuyar hukumar nan da ke raya arewa maso gabashin Najeriya wato North East Development Commission. Amma shiru kake ji dangane da aikin wannan gada. Ibrahim Umaru, amma an fi sani na da Elda. Ina direba ne ni, ina tuka Isuzu Tiger. Wannan gadan wurin gayan ji kenan. Wannan gadan ina linkin hanyoyi da yawa daga nan har Maiduguri, Madagali. Yawwa. Yanzu wannan gadan da kace kallo a yankin nan ya kasance state guda biyu ne, Borno da Adamawa. To yanzu duk kukan da muke yi a nan shine muka yi magana ce mana na federal government ne, federal government. 'Yan siyasan nan sun zo sun ɗauki wato har sun gaji. Yanzu haka nake baka labari. Bai sati biyu ba nan gurin ya ci motoci sun fi 10. Rai ne dai ban sani ba kam, rai dai ban sani ba. Daga kan nan mota ya fada nan ya kai 3. Roka da kayan masara. Daidai da kaga mutanen da suna aiki, fakas guda biyu ma sun kwanta a gurin da kayan masara da wake. Masu zuwa Maiduguri, Bama, Madagali, Gwaza da kuma sauran ƙananan ƙauyukanmu na nan kusa kaman Gulak. Haka. To kaga wannan hanya ba ƙaramin hanya ba ne. Ma da shugabanni sun sha zuwa su duba. Sanato ya zo nan da kansa. Hatta gwamna Fintiri hanyar garin su ne nan. Shi ma ya zo ya bi ta nan din ya haura. Ko ba haka ba ne? Matan 'yan siyasan ma su hajiya ita ma ta bi nan gurin a mota. Suna kallo yadda muke fama da wannan. Amma har yanzu ba da ce wani mataki a kai ba. To wani kira kake da shi har yanzu a gare su waɗannan mutane? To za su duba tsadar rayuwar da ake fama da irin kayan abincin nan da ake haurawa da shi ne. Tsadar nan da kayan abinci ma anan yadda ke da karuwa ma. To an saya buhu masara 20,000 a nan. An zo nan an biya mai 3,000 kuɗin mota zuwa Maiduguri. An zo nan an sauke 500, an ɗora 500. Ya zama. Kaga tashi 24,000. In ya je Maiduguri nawa za su yi da shi? Kuma 'yan uwanmu ne a can din daga kannanmu zuwa iyayenmu duk a Maiduguri suna makaranta. Ba abincin ma. To ka duba. Yanzu ka duba wannan motar. Kayan abinci ne dako sai ya biya za a tura shi ba. Ba zai ba da ƙasa da 3,000 ba yanzu haka kama a tura shi. Ya zami. Shugabanni zai tausayawa talakawa. Don mu ne talakawa kuma mu muka zaɓe su. Amma ga shi nan har yanzu ba komai. Ba mu ga komai ba a ƙasar nan mu. Ba asibitin ba, ba ruwan ba, ba hanyar ba, ba makarantar ba. Kuma da shi yake mana kamfen. To ko ɗaya ba mu gani ba. To yanzu za ka iya gaya mu wani lokaci a shekara 8 masu da wasu ƙarfin mulki har zuwa wani lokaci? To a zamanin Bindo wannan abin ya faru. Ko ba haka ba ne? A zamanin Bindo ne. Har shi mai gwamnan yanzu Fintiri ya hau. Kaga yanzu at least an samu shekara 8. A nasu ɓangaren matasar wannan yanki na kira ne da babbar murya zuwa ga shugabanni kama daga kan sanatoci da ma 'yan majalisun wakilai hada da gwamnan jihar da su taimaka wajen ceto rayuwar al'umma a wannan yanki. House of Representatives da senator da su dubi yadda muke wahala a nan, su zo su yi agaji su kawo taimako a samu a gyara wannan gada a samu sauki. Most especially abun nan ya faru tun 2014 dan da aka yi hijira har zuwa yau. Gwamnatin Bindo ya zo ya tafi ba yi komai ba, muna gwamnatin Fintiri ba mu gan komai ba. Shi ma yana bin wannan hanya, yana ganin da mutane suna wahala, amma ba mu san ya ne al'amuran ba, ba mu gan an yi wani abu akan hakan ba. To kira na ga senator mu in ce da House of Representatives namu da su haɗa kai su samu su kai korafin mu, su kai kukanmu ga federal government a samu a zo a yi abun da ya kamata a nan. Don gaskiya muna wahala sosai. To sai dai an bayyana wani matashi ɗan kasuwa da ke nuna kishinsa akan wannan yanki, inda ma yake taimakawa da ba da kuɗaɗe domin sayan duwar watsu wajen cike waɗannan koguna. Dan Maliki da ya kira ni na zo ina kula da gadan a nan, sai Ras ta zo ta bani aiki a cikin aikin gadan. Yanzu aikin da kake gani
Alhaji Dauda dan Maliki Madagali shi yake kawo duwatsu nan, ta hada kai da kamfani take tallafa ma kamfani. Ana gani kaman ko federal government ba kudi ma kamfani bane, dan Maliki yana taimaka ya saya hannu. Yanzu ka kula bayan ka akwai BRC waya wanda za a sa duwatsun a ciki, wanda yanzu kana ga motoci suna wucewa nan, shi yake sponsoring ana kawo duwatsu. Ya saya duwatsu a nan sama da miliyan 2 da wani abu a nan, kuma ba da jimawa ba kagan ana saya siminti. Insha Allah za a shawo kan matsalan. Yanzu haka dai zargin da mazauna wannan yanki ke yi na cewa duk da aikin ya rataya ne a ƙarƙashin gwamnatin tarayya, amma dai bai hana wasu gwamnoni masu kishin al'ummarsu da su taimaka wajen ceto rayuwarsu ta hanyar gyaran gadon watakila kafin waiwayar gwamnatin tarayyar. Aliyu Muhammad Tukur Binkola, sashen Hausa na Voice of Arewa VOA.